Ni Jamilu Lawalle na ci duka a hannun soja. Me ya kai ka ga hannun soja isa a yaki na tambaye ka. Sosai da rabancin duka shi ya kai da zuwa bin soja. To dan shiru ne ma na zauna da na san ka ban labari. Da bakinka kar ya zamo makacin naka. A hanyar Maiduguri harshe ya ja mun duka. A hannun sojoji isa na yaki ya ce Jamilu Lawal a can. Jamil ka rike harshenka yau ka ga hanyar Maiduguri. Kai mai sauraro zauna yau ga labarin nan, yadda muka yi ta gumurzu akan hanyar tafiyar nan. Randa mazan gaske suka hora mazan karyan nan, hanyar mu ta Borno kai mun sha famaran nan. Na da ku sosai sanadin ku sakin harshen nan. Jamil ka rike harshenka yau ka ga hanyar Maiduguri. Wayyo Allah na, wayyo Allah na, ha! Kun san da surutu ba sai na tona ba, gani da saurin sabo a cikin aiki na babba. Muna tafiya a cikin motar muna hira har mun saba, kowa da abin da yake damun sa bai ma boye ba. Sai kwandastan mu ya ce mana ga sako da direba, ya ce mana in mun je gaba akwai sojoji duba, saboda hali na tsaro suna fa binciken ID card. Direba ya ce mana kowa ya zauna cikin shiri. Wayyo Allah ni kuma ba ni da shi, na manto shi a gida na bar shi. Da akwai matsala malam inda baka da shi. Direba ya ce kowa ya rike na shi. Kakara saboda faki fadi ni dai na san bani da shi, amma kuma ban ji tsoro ba domin na koshi. Ya ce wa direban mu ka ganni Jamilu nake, bani da ID card amma dole su ganni su bar ni. Bani da shakkan kowa bana tsoron kowa ne, bana tsoron ɗan sanda ko masu ja, saboda fa karfi na komai na furta ba a ja. Fasinjojin cikin motan sai kallo na ni, daga jin zance na sun san dai dan wani ne ni. Suka bar ni ina ta zuba cikin motar nan kunji. Wayyo Allah ashe da akwai sojoji a cikin motar nan, ba uniform a jikinsu. Sai da muka yi gaba muka je shingen sojoji, a nan ne aka tsaya aka ce mana kowa ya fito. Kafin na fito sojoji na cikin motar mu har ma sun fito sun zo sun yi musu yare. Sai suka ce musu kun gani wancan bawan Allahn ya ci mutuncin soja, ya zagi soja, ya ce baya tsoro komai zai faru ya faru. A cikin yaran su suka furtawa yan uwansu, aka ce in fito in zo zan gane kurena. Ni ko na fito cikin motar domin takamana. Wai wane ne kai tambayar da suka yi min ne, sai na ce musu ni mai waka ne kun ji salo na batura. Mai waka suka ce ko ganga ne, na ce musu nai suna suka ce ban kai naira ba. Na ce musu nai kuce suka ce ba su san da hakan ba. Tsallan kwado shi ne zan fara yanzu. Suka fara buguna ɗaya ya fusata ya kai mun mari na ga ta kaina. Na ji ruwan bulalai an rasa mai ceto na, sai na ji muryar Isa na a yaki cikin baitoci. Soja mazajen fama kun gagari mai yin wargi, da a taɓa ku ai gwanda an nufi goshin jirgi. Idan an gan ku ta ɓaci ai wani aikin sai soja. Kai da mazajen fama da ba sa jin tsoron ganja, yar wata alfarma zan so ku yi wa abokina. Yanzu ya san bambanci na zago idan ka hada da rina, ya haga na kuren da ya yi gaba ba damar da ɗayi. Ya ciyo da ratata ku bai shi ba dan hali ne ba, sharrin harshe ne a nan gaba ba zai kuma yi ba. Kai Jamil ka rike harshenka yau
kaga hanyar mai